Yarinyan ba kalan kyamara ne bigi. Allah bigi yarinyan ba kalan kyamara ne yawa kaga ta canza tafiya ba yawa wani ba ga price ko kai ai habib almaradi youtube zan sashi ne ma ta ma where's Snapchat ne a wai bigi taba za ka yi ba ka tsoron ka kone Habibu wannan da wannan da yake. ai da iri ɗaya ne Okay. Omega da wannan. Wannan conditioner shi. Ga 3000 wannan ne na girma dan banzan. Control. Hey. Sabi ba an samu duniya. Ai ga san ba kula da ke ma ai ba bulata na ce ba ga bigi da hoda ba kai bota ne ba yau ganin suka sama hodon hancin kan yana da canza ya wani yi tsawo bari mu ga amina wai ba ka lamba na. ina ƙara mata da hanci Dama kana da shi nawa I'm surprised. Wanda yana da girma zai ishe gidan mu. Don Allah. Yay! in ba na ɗauka can bane wurin da za mu kawo da shi Ni ma na je kawai ba sai da gaya mana ba su